Kwaila! Kai, kwaila kuma? Kwaila! Kwaila! Ina mace iya mace kwaila? Kwaila! Kwaila kuma? Zini ce kwailan? Kai in banda ba ka da mutunci yau wura uwar taka ta bar kan kowa ta kan iyali na har ka ganta ka ringa ce mata kwaila? To ni ka tsaye na ce mata kwaila zaka shaƙe mun wuya? Abinda kuke aikatawa kenan anan? Hajiya yanzu rayuwar nan sai da haka ba. An ka zauna bakin ciki sai ya kashe ga gari babu kuɗi, babu tsaro a ƙasa. Ga yanzu yaudara a cikin mata ƙauye yaudara, matan birni yaudara, su yaudare ka, su nuna ma kai kaɗai ne a zuciyarsu. Sai ka ana kozin, na koza uwarki. Kuma ƙarya ne wallahi ba wani kozin wallahi. Kai! Luka ma face this one na real AB, miji a wajen matata. In banda baka da hankali ba gidaje ne kai uban waya baka damar ka ringa kula min iyali. Sai ka ji ka kai, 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 sai ka yi rigijin. Ka juya bayan mana Dalla ku saurara da Allah. Kai roƙon wa uwarka. Kai ma haka. Ai ni ban yi ba. Kai da Allah ku saurara. Mai gida zo mu tafi na fahimci wannan mashiririta ne wallahi. Shiriri ta sayayyi yawa wallahi. Amarya mu je. Amarya. Da ake samun lambar wayarki. Baby. Ni za ki raina hankali zaki wani kashe min murya? Baby, za ki cuci gara ko? Ki buɗe baki ki normal magana yanda Allah ya tsaka miki makogaro. Kina so ki cuce ni ki dan koyar gudun da suke aljuna ko? To wallahi an yi ki tabi ki. Ƙarya ne ba zan yi baki ko sisi ba. Ki buɗe murya ki magana normal. Baby na kwana biyu ban ganka bane fa shi yasa na zo in ganka. Ai yanzu kin ganni ko? Yanzu ba ki ganni ba? Ko ba talwa ce? Ni ba ko ba ni bane? Yalla tafi. Biyar dai ba zan baki ba. Ni ne dai ko? Baby na kwana ban jin. Na rantsa girman Allah nan tattaka ki a gurin nan wallahi. Zan miki ibar talle maulidi. Ki bude mamar mun yace ki mun magana. Biyar ba zan baki ba. Na kwana biyu ne fa ban ji muryan ka ba. Ke Luka ba bless this one na baban tinkiya. Bakin ji ba? Tayya. Yalla ki tafi gida. Lafa. Wallahi dan baki naira 5 a matsayin ki na budurwata. Wai kudin sun zube. Ka zo ka nuna yarinya soyayya ta kana ma azaba. A ce ma my love a kashe ma zuciya. Can wani katar ake so ka dauke ka dan akuya. Baby I love you. Zan ci mana faro ubanki wallahi. Lafa. Baby ina bala'in san ka kamar an rungume ka wallahi. A'udhu billahi. Allah cikin alqur'ani ta bala ta karbar zina kar ku ci zina. Yanzu kika rungume na mun kusanci zina. Abu baby. Dai ba da rasa kaunaki gwara mun bulle uku a duwawu. What? Ke ko kotu muka je gani ga alƙali ya ce ya yanke ba hukuncin kisa akan ki. Ba zan ce bai kyauta ba. Allah. Dan rasa ki gwaran koma dan gurgu. Ko kuma makaho. Ko kuma mun bar kalewan koma a tafiya a haka. Almajiri! Yes! Karo baka ina zuwa I am coming. I am coming kuma. Ka ji mana bikin almajiri. Wai hawa na I am coming ya sani. Ke yanzu a kan abinci ba gara dan gida da almajiri. All na the something people. Ina zuwa I am coming. Na san ki bayin wake ji. Na jinka kai. Na jinka kai. Na jinka kai. Yawa yalla bai ga kwanan. Idan kwanan ya cika ga leda sai a zuba min a leda. In leda ta yage ga hura ta sai in bari sai a zuba min saboda akwai anjima ai. Luka Marcus. This one na real baby ba na san shashanci gashi. In banda kai ba gidajen almajiri ne daga zuwan kai kawo min su ci buru ga kwano. Kai baka kalli zuban ba yadda nake a kakkan jama'a rame. Kai kanka ka san yunwa ta kwai. Ka sai raba kwanan. A rufa kwanan ka. Baby ina zuwa yanzu zan dawo. Hege baki. Wata maka ina almajiri ne? Abin da yasa na kira ka. Kiran ka ne akwai gidan Ladi mai dan wake a baya. Tana sadakar kunu da ranar Juma'a. Shine nace bari in kira ka ka taimaka ka je ka fara kafa mun layi kafin na gama goge-gogen hajiya sai in je hau layi na kaga ka taimaka addini. Kai bi careful bo mi ka ga mun magana ina da lauya. Na rantsa da Allah zan iya sa daure ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da na fada da na shiga uku. Ina da lauya ba. Bisu wannan baban tinkiya ba. Gogagge ne ni ina gawa. Ina tsage tsinkan fure ni da budurwata tana ce my love ina ce mata my love. Akan da sai in kashe mazan gidan mu gabaki da ka zo ka rusa mun soyayya ta. Akan da sai in hada yaki. Akan da sai in je gidan gwamna in sato fiye wata. Ka zo ka rusa mun soyayya ta. Aikin banza wankin tifa. Ba komai. Baby tsaya da Allah. Ba soyayya ba sai dai soyo. Tsaya mu cigaba da soyayyar da Allah tsaya. Kai kake rena mun hankali Luka ma face this wannan baban tinkiya. Ki tsaya mu cigaba da soyayyar. Ba soyayya ba sai dai soyo. Aikin banza wankin tifa da kira da ni sai me? Ni ba maran ga miki yanzu ni ga miki ni da ƴa mace yanzu wallahi idan kama ta sata a kabari. Luka ma face. This one na baban tinkiya. Lafa.